A sunana Awal N Idris, mafiyancinku kuma sun fi sani na da Alhaji Aboki mai sandan girma. Ni ne shugaban cibiyar bada magungunan gargajiya ta Aboki Herbal Center, wacce take da cibiya a garin Kanan Dabo mai albarka. A ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da jama'a wanda suke kallon mu kuma suke sauraron mu yanzu a kwatin talabijin cewa har yanzu muna nan muna taimakawa mutane akan matsala wanda musamman wanda suke fama da rashin lafiya suka je nan suka je can Ubangiji bai sa sun dace ba. A kamar da yanda kuka sani mun yi bincike mun shahara kuma mun kwarance akan matsala guda ɗaya ne kawai. Wannan kuma ba wata matsala ba ce illa ta mu'amala wajen auratayya. Don haka ne duk inda muka je muke gaya wa mata cewa idan ke mace ce za ki zo gurina to ki zo akan dan uwanki kaninki ko kuma wani shakikinki domin ban san komai akan matsalan mata ba. Amma idan kai namiji ne kana fama da matsala wurin mu'amala ta gida baka iya amsa sunanka na MAN man to ka same ni ni Alhaji Aboki mai sandan girma ko ka tuntube ni insha Allah bi kudratillahi. In ka same ni za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai wanda kafin ya yi cuta sai da yayi maganinta. Ka sani cewa wannan matsala ce wanda ta shafe ka kuma ta shafi iyalinka. Saboda haka dan gudun kada a cutar da abokanan zaman sakamakon wata zuriya da aka samu ko kuma wayansu dalilai wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani akan sa ba ka tashi ka nemi magani. Karka ce na je can. Ka sani cewa bayan ci sha tufatarwa da ilimtarwa akwai kuma gamsarwa. Kuma yana cikin shikacikan aure kuma ya zama dole hakkinka ne na mai gida ka sauke shi. Saboda haka ne muka ga cewa ya dace mu yi bincike mu zagaya soko da lungu domin ƙara dankon zumuncinka da iyalinka. Wayansu mazajen suna alakanta wannan matsala da yawan shekarunsu. To ni Alhaji Aboki mai sandan girma ina farin cikin sanar da kai cewa babu alaka ta shekarunka da wannan matsalar. Kuma za ka iya yarda da ni idan ka ga a halin yanzu yaro ɗan shekara 20 ba zai iya mu'amala ta gida ba sai ya haɗa da wayansu 'yan dabaru. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske shi ne ya sa mamaka ya dace mu yi bincike mu jajirce. Mu kuma zo sako da lungu domin taimaka ma ku da ƙara dankon zumuncinku tsakaninku da iyalinku. Wani za ka ga matsala ne na sukari ya haifar masa da shi yana control na sugar amma kuma har yanzu ya zama weak ɓangaren ainihin gida. To dukan ku ga nan bobin waya na nan kuna gani a screen ɗinku ko kuma ga wanda muke da matsalar ido barin gaya muku 08035666964. Kuma wayansu matsalar nasu dan Kano mane ba su rekan ja musu za ga mutun yana akwai alamomi za kana bayan gida da kyar wani lokacin za ka yi kwana biyu ku ba tare da ka je bayan gida ba wani lokacin ka je bayan girin kamar an yanka kaza za ka dinka samun ciwon baya kukan ciki da sauran abubuwa makamantan wani lokacin bayan kai bayan garin sai ka an sa hannu an tura da dai sauran makamancin abubuwa wanda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani akan su ba. Karkace na je can ka sani cewa Allah mai kowa mai komai shine ya ce tashi in taimake ka kuma ka san Allah mai cika alkawari da ya mabayin sa ne. In dai ke mu idan ban san komai akan mata ba amma idan kai namiji ne insha Allah in dai wannan matsalan ka ko da shekara nawa ta a jikinka ka same ni ni Alhaji Aboki mai sandan girma. In ka same ni bi kudratillahi da hukunci na Ubangiji za ka yi godiya ga Allah mai kowa mai komai ka kuma je gaya wa yanzu kuma kamar yadda muka gaya muku mutanen da suke francophone kamar su Niger, Cote d'Ivoire, Mali ina ne dai sauran wurare da inda ba mu yi bayani akai ba dukan ku sako ku yi hakuri ku same ni akan screen ɗinku akwai hanyoyi da muke bi wanda magungunanku zai kai har inda kuke. Muna gode ma assalam.